Wannan bidiyon zan yi shi ne akan mutanen da suke karɓan bashin banki kuma da su ƙi biya. Wato wannan tsarin shi ne wanda CBN ta ƙaddamar da shi a shekara ta 2020 daidai cikin watan Julai a ranar 13 ga wannan watan. Cewa duk kwastoma ɗin da ya ci bashi na banki kuma ya ƙi biya, to za a cire kuɗin daga kowane banki. Bari ku ji yadda tsarin yake a cikakken bayaninsa. Wato misali ka je ka karɓi kuɗi bashi a banki mai suna Standard, sai kuma ka je banki mai suna Global sai ka je karɓi kuɗi shi ma. Kuma lokacin da ya kamata ka biya kuɗin a wancan bankin na Standard ɗin ya yi ba ka biya ba, har lokacin ya wuce ba ka biya ba, kuma ka je ka ci gaba da amfani da account ɗinka na cikin Global. Tunanin cewa kuɗin da ka karɓa a bankinka na Standard ɗin nan ka ci bilis, kuma ba wanda zai ƙara tambaye ka kuɗin, hasali ma